su zamo. Ahmad Ali kai muke so gwamnan mu dan ka zamo. Sabulu mai wanke dauda Ahmad za mu bi mu. Mun yo shirin mu tsatsa saboda mun haɗu kaf. Rabu mun yi rubu da manzan ka ban da sauƙata bai wa APC. Ba mu canza gida, ba za mu bar gidanka ba baba wa mako. mu ba za mu bi ba. A sakwata ba mu ba balami rubun gwamna. Ahmad Ali shi ya cancanta don mu ba ƙuri'a a APC. Ahmad Ali za mu zaɓe ka al'ummar mu kaka. Ƙuri'un mu da su zaman yaƙi kan mu ya hadace. Ɗaya gidan so kwadon shehu za ku bi ta kaka. Don mu rusa shirin magautan mu dole ne mu yi tsaf. Ahmad manufo shi gaskiya ya kafo. Ahmad Ali za mu